Osama Bin Laden. Yes. Bin Laden. Yes. Aya Bishiro. I'm a comedian. Come around. Hello guys. Kafin na fara baku abin da zan nishadantar da ku 1 minute sai na fara da wannan. Okay. Hello guys. Ina tare da ku kar ku damu. Yawa. Jorin da nake so in baku shine akwai wata tsohuwa kayan su wani gaye ba sai na kira sunan shi bayya cikin wannan taro tana sai da tsami gaye alewan madara dan tawazili kuma cincin dan naira 5 idan an yara makaranta suna zuwa gidan wannan tsohuwa domin siyan dan tawazili ko alewan madara daga ciki akwai yaran Morel akwai lokacin da aka ba shi naira 5 idan gidan wannan tsohuwa ya sai alewan madara yana zuwa sai ya tarar da ita tana sallah ya ce baba alewan madara nake so ya ce yaran nan bai ji wannan gyaran muryar ba ce baba alewan madara nake so ya ce yaran nan bai ji gyaran muryar nan ba bai ji daga hannun nan ba tsohon nan ta gyaro yana yunkurin tafiya ya ce kawai ta ce yaro a je ka dauka sallah nake karkasa ne magana Buɗe bakin yaro ke da ya ce ya baba kin ɓata sallar ki ko Give it up for this love man, brother. Osama Nagali. Ka zo mana.